Assalamu alaikum jama'an channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon. A bidiyo na yau kuma ina son amsa tambayan wani bawan Allah ne da min cewa shin yana iya yiwuwa a yi installing na application ɗin Microsoft Word da Microsoft Excel da Microsoft PowerPoint da Access da sauransu a cikin wayar Android kuma? Ana iya samun wannan application ɗin. Kamar yadda kowa ya san Microsoft Word application ne da ake amfani da shi a duk duniya kuma a ko'ina, sa'annan kuma application ne mai mahimmanci sosai, kasancewa application ne da ake duk wasu littafi da aka sani a duniya a halin yanzu yawanci rabi da kwata cikin kaso 100, kaso 90 da shi application ake amfani wajen haɗa littafin nan. Kama daga kan littafi na Alkur'ani ko kuma littattafai saura ko kuma na makarantu haka ne da ake yawanci ya kasance 100% an fi yin su ne ta hanyar application ɗin Microsoft Word. Idan kai da kanka ka mallaki wani application ɗin a cikin wayarka ta Android, kai ma za ka iya amfani da wani application ɗin wajen rubuta littafi naka da kake so ka je a yi ma printing ɗin shi ka kai kasuwa ka sayar idan kana so, ko kuma ka yi amfani da shi don aje wasu rubuce-rubucenka da kake so na yau da kullum da ya shafi na harkar makaranta. To a da ya kasance duk wani typing ko kuma duk wani rubutu da ya taso mana a rayuwarmu sai dai mu je shago ko kuma mu je wajen masu sana'an mu biya su kuɗi su yi mana wannan rubutun. Sai kuma a halin yanzu ya kasance Allah ya kawo sauƙi ta yanda a cikin wayarka ta Android ba tare da ka kashe kuɗi ko ka yi asara ba, za ka yi downloading na wannan application ɗin Microsoft ɗin, daga nan kai ma kawai ka yi amfani da wannan application ɗin. To ta yaya ake samun wannan application ɗin? Bari ku ga yanda ake samun wannan application ɗin. Da fari a cikin wayar Android ɗinka za ka shiga cikin menu ta, wato inda application ɗinka suke. Daga nan sai ka tabbatar ka kunna datan ka, ga application ɗin a Google Play Store za ka shiga. Kamar yadda kuke gani shiga shi nan, application ɗin Google Play Store za ku buɗe shi. Da zaran ya shiga cikin Play Store naku, sai ku ɗan jira shi kasancewar da data yake aiki. To da zarar ya gama buɗe muku wannan application ɗin, a can sama akwai wajen alaman searching na nema, wato searching. Kuna taɓa shi, a nan wajen za ku rubuta sunan Microsoft Word ta yanda zai ciro muku application ɗin. Abin da za ka yi a nan wajen shine za ka rubuta Microsoft Word da hannunka, ko kuma kana fara rubutawa kana rubuta micro, za ka ga ya kawo ma Microsoft Word da kanshi a cikin wannan jerin rubutun, sai kawai ka zaɓi shi wannan rubutun da ya kawo ma. Yana kawo ma za ka kalli application ɗin gashi na a sama, kawai sai ka taɓa install, ya yi installing ɗin shi a cikin wayanka. Sannan kuma in kana so za ka iya ɗaga wannan application ɗin sama, ka ɗan shafa screen ɗinka zuwa sama, za ka na tafiya ƙasa a hankali, kana zuwa akwai inda aka rubuta more, sai ka shiga wannan more ɗin. Da zaran ka shiga more za ka ga ya sake shigar da kai wannan pagin, sai ka shiga next, daga nan za ka ga ya shigar da kai cikin wannan pagin na inda duk wani application ɗin da kamfanin Microsoft Word ɗin ta yi a nan wajen suke aje shi, kama daga su Excel, su PowerPoint, su wato Outlook, wanda dai duk dai a nan ake samun wannan application ɗin da ya kasance kamfanin Microsoft Corporation ne ta ƙirƙire shi. Idan kana so yanzu ka yi downloading kamar Microsoft Excel ne, shi ma yana da sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu gwada downloading na Excel ɗin sai ku ga, ko kuma bari mu gwada searching ɗin shi ku kalle shi. A can sama wajen searching ɗin sai ka goge wannan Microsoft wannan ɗazu da ka rubuta kai searching ɗin shi, daga nan sai ka rubuta Excel. Kana sa X za ka ga kama Zell na a ƙarshen, sai ka taɓa kawai, daga nan za ka ga shiga da kai cikin nan ɗin. Za ka kuma iya taɓa install, daga nan sai ka sauke shi a cikin wayanka idan har kana buƙata, ko kuma ka ɗan ɗaga shi sama a hankali kamar yadda kuke gani yanzu, don taɓa shi zuwa a hankali haka. Mu je can ƙasa shi ma mu je mu shiga mu kalli sauran application. Kana ɗaga za ka ga inda aka rubuta wato more, kamar yadda kuke kallon shi ga shi nan, wannan nake nuna muku. Kana taɓa wannan more ɗin, sai ka ɗan jira shi sai shiga da kai wannan pagin. Yana shiga da kai wannan pagin, za ka ɗan ɗaga shi sama a hankali kaɗan. Akwai ɗan alamar next da kuke gani nan, sai ku taɓa shi. Kana taɓa wannan alamar next ɗin, a nan ne zai shiga daga cikin application ɗin da aka yi na Microsoft Word gaba ɗaya. Ɗazu na yi shi a sauri, shi ne bari in sake maimaita muku yanzu sai ku kalle shi daidai. A nan wajen idan kun kula za ku kalli ga application ɗin Excel, kamar yadda kuke ganin shi gashi nan ina nuna muku application ɗin Microsoft Excel, ga kuma application ɗin Microsoft PowerPoint, wanda duk wanda ka taɓa a nan wajen za ka yi installing ɗinsa a cikin wayarka. Har ina ce launcher, har suna da launcher ma da ya kasance na wannan kamfani ne da suka yi duka ma wayar Android, wanda ya kasance launcher na Microsoft Corporation ne suka ƙirƙire shi. Ga Microsoft Word wanda kana taɓa shi zai shiga da kai kai installing ɗinsa idan har kana so, gashi nan da kuke kallo, ko kuma kai back ga Microsoft Excel, kana taɓa shi ma, daga nan sai kai installing idan kana buƙata, ko kuma bari mu koma mu gwada taɓa Microsoft PowerPoint kamar yadda kuke gani gashi nan, sai ka install ɗin shi. To dai duk wani application da kuka sani kuna buƙatan da ya shafi na harkan Word ne da ake typing, duk a wayar Android akwai. Kuma wannan abin da na nuna muku shine hanyar da ake bi ake samun wani application a yi installing ɗinsu a cikin wayar Android. Dalilin da yasa ni ban yi installing ɗinsu a wayana ba, a halin yanzu bana buƙatan su saboda bani da amfani da su, shine ce bari in yi. Kuma na yi wannan bidiyo ne saboda amsa ma wannan
bawan Allah da mun tambayan nan a tambaya amsan shi. Duk wanda yake da matsalan tambaya kamar da ya shafi irin wannan ko kuma yana da matsalan da yake gani cewa bai fahimci abu ba, yana da daman da zai tura mana saƙo ta hanyar yi mana comment a ƙasan duk wani bidiyon da muka aje ko kuma a'a ya turo mana ƙorafin kai tsaye ta WhatsApp. Na gode sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.